ku yi mana subscribe kana ku taɓa ƙarawa don samun sabbin shirye-shiryenmu. Domin sanar da ku da mun ɗaura samun shirye-shiryen mun gode. Magana akan bidiyon da yake ta yawo a social media wai Maryam Boss ta yi martani akan bidiyon tsiraicinta da ke ta yawo ƙarya ne. Yau kimanin kwanaki biyu kenan jaruma Maryam Boss ta kasa yin posting a shafinta na Instagram saboda irin matsanancin halin da ta shiga. Amma hakan bai sa 'yan social media sun kyale ta ba, sai kowa da irin ƙaryar da yake zuwa ita sun manta da Allah yana kallon su. To ki sani ko ka sani, mutum yana ƙarya ma hakanan ya shiga uku, ballantana wanda zai ƙarya domin ya tona wa ɗan uwansa musulmi asiri, to wallahi Allah ba zai kyale shi ba. Domin kuwa wannan bidiyon da kuke gani shine yake yawo Maryam Boss ta yi martani. To Maryam Boss ba ma ta cikin yanayin da za ta iya yin bidiyo a halin da take yanzu. Dan Allah 'yan social media ku yi haƙuri, ku bar ta da abin da yake damunta. Tsaraici ba abin wasa bane ba, ko da a ce namiji ne wannan abin ya faru da shi, wallahi sai ya gwammace mutuwa ballantana ma mace. Dan Allah a taimaka a daina yin wannan ƙarya ba kyau.